Shin wai kun san da cewa zuwan da Abba Kabiru Yusuf ya yi ganin shugaban ƙasa don ya yi lobbying ne, wato ya roƙi alfarman shi ma ya zarce ne? Saboda yanzu zarcewa in dai kana gwamna to sai Tinubu ya bada sa hannu. Ba irin da ba ne in kuka lura ba. A zamanin Obasanjo ke bin jihohi ya je ya roƙi gwamnoni saboda me? Saboda su samu su kawo mai ƙuri'a. To a lokacin Tinubu yanzu ba haka nan ba ne. Yanzu baya buƙatar roƙon kowane gwamna. Gwamnoni za su zo su roƙe shi in suna so su ci gaba. Gwamnoni za su zo su roƙe shi. Kuma maganar da nake gaya muku, ba wai fa Abba da Kwankwaso faɗa ake ba. A'a, sun fahimci cewa Abban ba zai ci gaba ba ne. Shi Kwankwaso ya fahimci cewa Abba ba zai ci gaba ba in bai bi APC ba. Saboda haka ƙuri'arsu ta lallace, sun rasa kujera. Maimakon su rasa kujerar sai ya tura Abba je ka. Ni kuma in tsaya nan in yi so in shiga ko kwangila ce in samu na ɓata ƙuri'u da sauransu. To Abban ya je ya shiga ya cire jan hula ya fita Kwankwasiyan. In gani ko? To yanzu maganar da ake ciki kenan. Mutane ne da basu gane ba su ta ganin ana babu daidaituwa tsakanin Kwankwaso da Abban nan. Suna nan kansu ɗaya, ku ne kawai da baku san komai ba ake tafiya haka nan. Sannan maganar da nake muku yanzu nan, Tinubu duk ƙoƙarin da yake yi shine fa ya haɗa jihohin Najeriya kaf gaba ɗaya 36 da koma APC, one single party system za a yi. Single party system za a yi na jam'iyya ɗaya. Kuma sannan yadda kuka ga gwamnoni sun je sun roƙi alfarma su ci gaba, haka duk shugaban ƙasan da zai zo bayan Tinubu ya sauka sai ya ga Tinubu ya bashi dama, ya bashi aikin da zai mishi. Ya riƙe jam'iyyar, ya riƙe. Yadda kuka ga yana saukewa yana ɗaura a Legas, to haka zai ma Najeriya. Ba wai maganar shekara 8 bane ya sauka wani ya kama ba. In ka hau bayan saukan Tinubu ka zama shugaban ƙasa, wai ka zo za ka yi ma Tinubu abin da bai so, wallahi ka gama sauka. Ya sauke ka dan tuni zai ya gube ka. To ƙoƙarin da yake kenan. Shi baya mulki ya sauka ya bar mulki wani ya yi. A'a, yana mulki ne ya gyara ma kanshi, in ya sauka shi ke ci gaba da mulkin sai abin da ya yi. To abin da za a yi kenan, amma kuna ganin kamar ba zai yiwu ba. Ku binciki ko waye Tinubu. Ko ba ku yi zaɓe ba ko kun yi zaɓe ya gama koma kujera, kuma ba yadda kuka iya da shi. Mutum ne wanda Allah ya bashi sanin mulki kuma ya santa kuma ya muku amfani da shi. Ya su Rufai sun gama kuskure da suka kasance shi da suka ɗauko shi. Kuna ganin kamar in aka je second tenure zai ɗauko ko Christopher Musa ko Matthew Kuka ko gwamnan Jos Mutuwan, kuna ganin cewa in ya zo ko Arewa ba za ku zaɓe shi ba, ko musulman Arewa za ku ga cewa ba musulun aka yi ba, ko an ɗauko muku wani ba ruwan Tinubu sai ya kai labari. Kuma in ya zarce ɗin nan shekara na 2, lokacin zai gasa muku aya a hannu, saboda lokacin ya san target ɗin shi ya gama shiga. Kuma ya sauka kuma komi zai ɗaura. Police shi zai dinga controlling ɗin police. Wannan police commission da aka yi ya ɗora mutane shi ya shirya komi zai dinga. Duk wani haraji na ƙasar nan kuma ƙarƙashin shi take. Shi za a dinga karɓan haraji ma gwamnati, yana kaiwa ana fitan mai da percentage. Kun ga na biyu kenan. Sannan duk wani shugaban ƙasa da zai zo CV ne. Yanzu ba wai zuwa za ka yi ka tsaya jam'iyya ba a wani zaɓe ka. A jam'iyya ɗaya ce ya riga juya ta, CV ce kawai, shine kuma shugaban jam'iyyar. CV ɗinka za ka zo kamar manemi aiki. Za ka zo wurin managing director na Najeriya. Ina neman aiki. Wani aiki yake so ya muku interview ya gani wanda zai iya biya mai buƙatar shi ya employing ɗin shi. Ka zo ka yi mai shekara 4. In kai mai yadda yake so ka ƙara wani shekara 4. In ba kai mai bai watsar da kai. To haka gwamnatin Najeriya za ta koma an Tinubu ya sauka. Amma na ce ku rubuta ku gani. Allah ɗaya zai iya ceton mu a wannan abin, tunda kuka yi kuskure kuka bari. Mutum ne wanda Allah ya bashi, kuma san yadda Fir'auna yake, kuma kun san yadda rayuwa take. In mutum in Allah ya riga ya ba mutum ƙarfin mulki, to Allah ya isa ya kwace a gare shi. To ku haɗa da addu'a Allah Ubangiji ya kwata muku. In ba haka ba Tinubu fa mun riga mun shiga aljihun shi. Na gaya muku mulkin Najeriya. To me yake faruwa da ya hau mai jiwa cewa ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba sai kana da digiri a hannu. Shi digirin gare shi da ya gwamna, digirin gare shi har yanzu. Ku je ku bincika ku gani. Tinubu bai da digiri amma salo Allah ba. Saboda haka ba a university ake samun wannan tsari na iya mulkin ba. Allah ne ya ɗauka ya bashi wannan abin, talent ne. To yana da shi, zai sa yanzu me yasa yake son mai digiri kawai ka kawo qualification ɗinka. In ka kawo ka yi applying ne. Dan yanzu shugabancin Najeriya za ta koma applying in Tinubu ya sauka. Kuma Allah ya cece mu abin ya yi saurin mutuwa da wuri. In ba haka ba in ya gama kuma 'ya'yan shi zai ɗaura su akan tsarin, kuma yana gama bai so kuma su ci gaba haka nan. Amma idan Allah ya kawo mana ƙarshen shi, walillahi alhamdi, haka muke so. Allah ya kawo mana ƙarshen muguwar mulki a ƙasar nan.
ita muke so don ba ma son mai mulkin bauta, mulkin incin kai muke fata, to ita muke so Allah ya kawo mana. In Allah ya kawo mana wannan alhamdulillah, amma fa ba ita ce niyyar shi ba. Niyyar shi mulki da zai mana mulki ne in nayi shi zai ci gaba da rike da ƙasar nan. Ƙasar nan ta zama kamfanin shi, duk mai son aiki a shugaban ƙasa zai zo da CV ne kawai ya bashi. Wannan ita ce magana ta sani. Muna kuma fatan Allah ya kawo mana ƙarshen ta, kada Allah Ubangiji ya bashi nasara. Ita ce fatanmu. Ya sa ya gama shekara 8 ɗin shi ya sauka, wani ya hau kuma a samu yadda za a karɓe wannan abin a hannun shi, ko kuma Allah ya hana mishi yin shekara 8 ɗin nan. Ya Ubangiji Allah, ka hana mu Tinubu yin shekara 8 ɗin nan, ka kawo mana sauyi mu zama masu incin kai a ƙasar nan. Amin. Mu shi ne fatanmu. Ba mu bin mutum da mugun ne. Ita wancan, to kun ga yadda mulkin zai koma kenan. Saboda haka maganar da nake gaya muku kenan, wannan magana da ake faɗa, Tinubu ba wai mulki ya zo ya da shekara 8 ya sauka ba, a'a mulki ya zo ya iya rayuwar shi, saboda in ya gama shekara 8 ɗin ya gina ma kanshi abin da yake so, to idan ya sauka fa duk wanda zai yi mulkin Najeriya, ni na gaya muku, zuwa zai dinga neman aiki ta wurin Tinubu. Wai duk wani Atiku ya fito ADC, duk muna ganin za a yi abin nan, sai Peter Obi duk sun haɗe can da sauransu. To mun ba ku yi hankali ba, ai shi Peter Obi ɗin da Kwankwasa ganin ake kuma Obasanjo na so ya amfani da su ya taimaka ma Atiku, ya taimaka ma Tinubu ya ci gaba, saboda ya ce yanzu Atiku yake Kwankwasa yake so su haɗa ƙarfi da shi da Peter Obi, a yi Peter mataimaki, Kwankwasa a yi Peter shugaban ƙasa, Kwankwasa mataimaki. Kun ga wanda kaga a nan an raba ƙuri'u nan, ƙasan Inyamurai gaba ɗaya hankalinsa an raba su. In aka samu wannan, kaga an ɓata ƙuri'a, shi kuma Tinubu abin da yake so kenan, ya matse ku abin nan. Saboda haka wannan zaben da kuke gani kun yi ba ku yi ba, ba ruwan Tinubu, shi ya gama ci, ya tsara abin da yake so, ya gama komai. Kuma in ya dawo shekara 4 nan, lokacin za mu san cewa ba mu da wayo. A lokacin za mu san ba mu da wayo. Yes, ba mu da wayo. Saboda haka wannan abin sai an haɗa da addu'a, ba wai ƙarfin ƙuri'a ba ne. Dan ƙarfin ƙuri'a da ƙarfin soja da sauransu ya riga tanadan ma kanshi, ba yadda kuka iya da shi. Shi yasa kuke ganin ɗan sanda zai gama aiki a ɗauko abin da bai taka kara karya ba a bashi, a talauta su abin nan. Saboda haka in ka yadda za ka yi mai aiki kana sabin shi, za a abin nan. Wannan magana nake gaya muku, ba za ku gane strategy ɗin ba. Mulki ce, zai mulke mu, zai ba da tsaro, kuma zai ƙwace tsaro in yana so, kuma da haɗin gwiwan Faransa zai dinga yin wannan abin. In ya sauka, duk shugaban ƙasar da zai kawo mai tangarɗa kuma ya sauke shi. Ni nake gaya muku, ba da shugaban ƙasa ke da ƙarfi ba in yana kan mulki ba, to shi yanzu ya tattara ƙarfin yadda zai sauka da ƙarfin. Duk shugaban ƙasar da ya zo kuma shi zai dinga ɗaura shi, zai dinga sauke shi. Duk ko ga dai ya yi ma Ambode a Lagos, da Ambode ya ki tashi ya sauke shi, to haka zai dinga ma shugaban ƙasa a Najeriya. Allah sa mu dace, mu dai Allah ya ba mu nasara akan wannan abu. Amma Tinubu duk tunanin da kuke mishi wallahi ya wuce nan. Duk tunanin da ake ma Tinubu ya wuce nan. Ko Allah sa mu dace ne. Amin.